Will you keep quiet? Aga dan iska yaro? Wai me yasa ma na zo gidan nan wallahi na jira na ko na abinci. Ana jin shirin nan. Sadaka. Nace Allah baka guri. Sadaka. Wai ba insha Allah baka kuri bai wai. Tani na jin ganshin nama ne da kifi. Jesu, zaka ci ubanka. Ina nan ina jira ga wanda ya ci. Kai? Aljani ne yaron nan. Wanka